idan ka ga wani Allah ya bashi wani abu to kar ka tada hankalinka, dama wannan sunna ce ta Allah, ba lalle bane, ba ka'ida bace, abinda mutane suka samu kai maka samu ba zai yi ba, in zaka tuna kai ma akwai abinda Allah ya baka wani bai samu ba, sai ka huce da wannan, ka duba cikin abubuwa da Allah ya maka, baiwa da Allah ya maka, akwai wanda ba samu wannan din ba, to ka hankalinka ya tafi akan abinda wani samu kai baka samu ba, ka ta jin haushi, ka karena abinda Allah ta'ala ya baka.